ranar 5 ga watan 4 na shekara ta 2021 Honorable Nasiru Bello Lawal dan majalisa mai wakiltar Bungudu ta yamma ya kaddamar da wasu muhimman ayyuka ciki har da gata farayar makarantar Islamiyya mai suna Al-Muhajiruna wal Ansar a yankin birnin Mallam dake cikin garin Bungudu domin samar da ingantaccen ilimin addini ga al'ummar da yake wakilta da yake jawabi a lokacin taron dan majalisar Honorable Nasiru Bello Lawal ya zayyana nasarori da kuma ayyuka da ya sanya a gaba da kuma waɗanda ya riga da ya zartas da suka hada da ɗakin shan magani da ɗakin karatu da dai sauransu dan Bello bai taka ba dan al'ummar su aiki wurin aiki ba na da suka tsaya ba yanzu nan ma akwai gidan ruwa nan wanda tare da haɗin gwiwa na al'ummar wannan yanki muka ga cewa lalacewar da ya yi an gyara shi ya dawo da rayuwar ta sannan kuma a sauran yankuna ma da muka da muke mutunci akwai asibiti karamar asibitin shan magani da aka aiwatar a wani kawai da aka ce mu gidan da'ina da hotunan sunan kuna ga lokacin da kafin a gina da kuma bayan an gina ta akwai kuma kauyen da aka jiga shi ma cikin wannan mazalatan mu kuma ga yanan lokacin da muka je yake neman zabe ga hoton mu nan lokacin da muka nuna mutanen unguwa a mutanen kauyen ga kuma hoto nan bayan an kammala wannan makaranta yau wannan kauye sun bar karantar da yaran su cikin rumba cikin bukoki da zuwa yi musu aji da kuzari da komi akwai kuma ɗakin karatu da ɗakin koyon kwamfuta da ɗakin taro karami na wannan gari cikin bukoki duka kafin mu zo wannan wurare babu su amma yau da taimako da kuma addu'o'in ku Allah ya sa an samu da wannan wurare duka ga hotunan sunan komai jawabin sa Alhaji Jamilu Zannan Gusau ya jinjina ma namijin kokarin Honorable Nasiru Bello inda ya kuma ya kira ga sauran shugabanni da su yi koyi da irin waɗannan halayen nashi ga shugabannin siyasa na wannan jihar rana ce kuma ta nuni ga kalubale irin nasu domin ɗan majalisa ne aka samu na jihar ya yi ƙoƙari ya yi wannan aiki kamata ya ce ya amfani da wannan dama dukkanin sauran 'yan majalisu na jiha su ma su kokarta su gayyace mu da wuraren su domin bugaren ayyukan da suka gabatar ma talakawan su bayan haka kuma dukkanin wayansu masu mukamai na gwamnati muga su ma sun gayyace mu mun tafi mun ga irin waɗannan ayyuka na alhairi da ake shimfiɗawa a wannan jiha bai da kowa ya sani ne gwamnati ba ta iya ɗaukar nauyin komai dole sai mun yi tsaye mun taimaka mata domin talakawan mu su masu cin daɗin wannan demokaradiyya da muke cikin ta ina amfani da wannan dama in yaba ma wannan ɗan majalisa haƙiƙa ya cancanci yabo kuma muna gode mashi muna fatan Allah shi yawaita muna irin shirin shi masu yawa a cikin wannan yankin namu bako na musamman a wajen taron shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara Honorable Nasiru Ma'azu Magarya da yake jawabi ya shaidawa al'ummar yankin irin wakilci na gaskiya da Honorable Nasiru Bello Lawal ke yi a majalisa da suka tura shi inda ya yi kira ga al'umma da su yaba ma wannan bawan Allah bisa kokari da yake yi ba a yanke shi kadai ba har ma da jihar Zamfara baki daya wanda wannan dan majalisa kuma mataimaki shi don nan sai dokoki a mataimakin masu jari ya daga yayi kuma yana kan yi kuma gashi yau mun zo mun shaida gaban mai martaba gaban al'umma gaban sauran mayan baki da sauran al'umma wannan wanda ya tace mu ya ba mushi godiya ko kara masa mu karfafa masa cewa ya ci gaba da irin wannan kamar yadda duk sauran 'yan majalisar dokoki na wannan lokaci suke ta wannan kokarin kamar yadda in muka manta ba kuma kwanan baya ta faransa na wannan karamar kuwa mai albarka a bangaren kwatarkwashi kwanar ka biyu ba gani kwatarkwashi ma kaddamar da irin waɗannan ayyukan a kuma more kayan more rayuwa ga al'ummar sa mu ga taba ina godiya gare ka 'ya'yanka da ka tura wakilci a masa dokoki ta Zamfara
tare da mu to suna isa da sakon da ya kamata su yi alhamdulillah kamar da mu ambata maka eh yayi ga kuma dai na kai ya kamata mu yaba mishi a irin aikin da yake ko a majalisar dokoki a duk lokacin da ya tashi yana gabatar da wakilci ba wai na karamar kungiyar Bungudu ba a nan da kake wakilta kuna bibi da mu a shirarun kuma da shirarun zaman da muke yi wa an mataimakin jagoran majalisa ne abura wanda yake takawa ko ta wani fanni ba wai karamar kungiyar ba don haka wasu karanan hukumomi ma sukan ce ina ma a ce wani abu nasu da Bello Lawal shine dan musa din da ke wakiltar su don su yarfa ne kana kwaran da mai taba wani abu da ya canyi ma kowa tunani ne damuwa ga al'ummar zamfara da muka gada wanda ya shafi yan uwa da iyayenmu da kakanninmu masu karɓar kuɗin fashi ayyuka ka gida majalisar dokoki ta shigo ciki ai tsaya ta nan kwamiti da ke jagorancin wannan dan naka amma ina mai tabbatar muka ci gaba tarwa daga lokacin da ya fara wannan aiki yanzu ya riga an cimma abin da ake so a cimma don ya isa har Abuja kuma ya kawo hanyar da aka bi don a walwala likitoci na haƙoƙan waɗanda suke karɓar fansho daga tafiyar nan Zamfara idan shi sanin cewa kuma ake cimma a kuma yake yi ba domin wanda zai karɓi fansho daga tafi da sauransu a jihar Zamfara ba don mu yi zan bane kawai haka karɓar hukumar ta kalmuri haka karɓar hukumar mulkin maranin da gwamna yake haka karɓar hukumar mulkin gwasanin da mulkin gwamna yake na kawai tuni na muka baki dai ya kalafi da sabu ruwa wannan ayyuka da aka kaddamar al'umma Bungudu babu wani abu da wannan za ku tura ya ki ce ku zai yi muku ya yi tasiri kamar abin da zai ba muku kuma ya ba mai a yau ga fannin ilimi ga harkokin lafiya ga kuma sha'ani na ilimin zamani na kwamfuta na ƙura da ƙwaƙwalwa ga halls na taro na zamani an kaddamo wanda a nan wannan gari da ke kusa da babban birnin jiha ba sai sun isa kusa sun nemi hall ko sun nemi wani taron shi ba za su iya abin su a nan da Bungudu ba wadan samu wannan ba a nan ba ga wannan ba za ta kasance an samu wannan ci gaba ku ci gaba da yi masa fatan alheri da yamma gwamnatin Dr. Bello mutum wannan fatan alheri domin kamar yadda bai taba faɗa duk abubuwan nan da muke yi samun jigo ne shugaba na kwarai irin shugabanci na Dr. Bello mutum wannan muradin kitiman Donald Usmaniya ba da ban da shi ba da ba mu iya wannan domin shi ke ƙara ƙarfafa mana shi ke ƙara kira da mu dage mu tabbatar da mun sauke nauyi da Allah ya rataya mu tsakanin mu da al'umma ba mu san za mu zo ba Allah ya kawo mu wannan lokaci amma ga gashi saboda Allah dai san sirri ke ga tayar da abubuwan da suka bayyana don barin dauka don barin dauka ni da kokari ke tare da gucewa kun yi dace sai mai mana addu'a na cewa a duk inda muka sa gaba na alheri Allah shi dafa mana Allah shi jawo hankalin mu zuwa ga daidai ba mu iya ba Allah shi ya iya ba mu alfahari Martaba Sarkin Fulanin Bungudu Alhaji Hassan Attahiru ya bayyana farin cikinsa da kuma farin cikin al'ummar masarautar bisa halayen karamci da ayyukan a zo a gani da Honorable Nasiru Bello ke yi ga al'ummar yankin. Wasu ayyukan alheri da kamar samu na wannan yankin ya samu al'umma shi ba shakka wannan karamci da muka gani mai bayan barki musamman ga Honorable Speaker Nasiru Magarya da kuma Makasakara tare da kwakwacin yan jami'a da kuma wannan zai tsawo ne jiha wanda ke duk in ni hana su kuma su tsaya muna ba ku su gudu na aiki ina ku da yawa saka ne a kuma ta ka fada ba shakka muna yabawa ga aikin da muka ga shi kuma sa ya fara wannan masarauta ne ke kinta da kuma irin halaye da ganta da yake nunawa abubuwa idan sun faru a wannan gari da kuma wannan masarauta ba shakka na sha hakuwa da shi a abubuwa da dama wanda ke da alheri
kuma akwai lokaci ne kan kan kalli shi ta kace cewa ya taka rawa mun tabbu ne cewa al'umma bun zaka tun da ba Allah ya saka mutane ne kuma idan muka sani wannan hidimomin da ake yi ba shakka saboda ingantaccen jagoranci ne da mai daraja gwamnati da yake bayar saboda duk wata rawa da ake takawa ta gwamnati ko ta siyasa ba zai shugaba ake saka ta saboda kuma na kare jiji na wa mai daraja gwamnati ba ta Allah ya karanta jagora da shi da sauran gwamnati da kansa ba zan kare ba sai na kara bayani game da shi da gwamnati Musa wanda kuma abu da ya da alheri ba zan mamaki ba saboda dole ya samu ya tsara asan shi ne kusan abu da ake kira injin room na ayyuka da ake gudanar su a wannan masarauta wani shi ne ce gari kuma duk mai gayi Alhaji Bello Lawal Allah ya gafarta mishi sai da duk wani su da su da ce ina roƙon Allah ya ƙara albarkaci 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 kana ya ƙara yin albarka irin waɗannan mutane kuma ba bai sai kiran kami na siyasa ko na gwamnati ba duk wani wanda Allah ya wa su tura ana son mun yi bayani na tauri na kuma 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 shi kan nasu bai fara nasu ina godiya kai da fata Allah ya yi ku da lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi shugaban majalisar dokokin dai ne ya bude makarantar da sauran ayyukan da dan majalisar ya zartas Allah ya ji kanka Alhaji Bello yayi rahama ya kai ka aljanna masaukin ka kuma ya sanya yawa baban nasir bigilo